kallon gunsa da ba a jin so wanda ya kai guntagarai cikin so ya fada gun ali da zantukan so ya fahimta ya dada son zakiya Baruka ko daga albarka nana Fatima taska kar gidan mai maka sayyida mabaruka ko daga albarka nana Fatima taska kar gidan mai maka mabaruka sinda wanda yayi aziza wacce inda gata babu da mai izza kai salati ga baha wanda dukkan izza ta kananan gunai mun ji daga butunka sannan daga rai mumin nayi ka fada suka samu ba ashe mai samu sai agun manzamu wa yake rika kayan ba in ba ummu to ashe duka sirrin sai da ita aka dauka na kifar da jikina har da ruhi kullan dukkanin ayyukana har tunani jullan na ga mai dauka ta ba a ce mini kallan su suke dauke min duka zafin duka sai da mabaruka ko daban albarka na na bani mutaska kar gidan mai maka na so in yi miki baiti ya diya ga sadauki matar ali dan zaki yauwa za yayi miki tsaki sai kafuri narkakke ko na ce zindiki mai kyau da kyawun hali ya asalin fatan albarka eh faduwa wallahi ina so in yi baito cinki me zan fada a gare ki dan Allah ki budan baki yo yabo a gare ki amma dai cikin yardarki ya mai isa da isarwa ya surrun dukan albarka ya faduma yau mai falala na zo da tawo bukata daure ki amsa dan surrun Allah da bagon binta ko dan Khadijatu babbar matar nan dake da nagarta izini na bege zaki manya zamo na barin shakka sai da mabaruka ko daban albarka na na Fatima taska kar gidan mai maka sallama ga Salima wacce kamar ta san ba a yau ba shugabar matan duniya da kiyama zara habiba ce Allah ya buso alsa ubada zuba dole binki gabayi in kuma an ki ko a ci duka inda kin yira ta kabanin sa ubatul ruhul hadi ba gai la bale wani biki dar gidan mahamudi ta kware a zama aure ma baruka ta yi jahadi dole sarawa a gare ki diyar gidan mai makka sai da mabaruka sai da raina zafi a saboda ban yi goma a gare ki rashin ilimi da sane ki son da sadan ba so ki
biyar je man take ban madade ya ban ku habiba ni kabiru fiyana na zanguna na biyar mai makka da mu baruka ko da ban albarka na na bada mutaska kare gidan mai makka ta kamar duka kaunu kingo ku warata wain da yake binta walla baya wahalta kin fi kowa girma kai tsan annabta ke nake da muradi ya mabudin taska haya kare ubaitocin nan sai ya dama su ma don kwacin wuce hakan ya matarar girma wanda ya liki zara walla baya nadama mai wagata gata ya tsan albarka in nazo zan furta kan batun matsayinta zan jini na kasa dai yana ta wahalta soki zamu yarje mun are nayi masrata mure talakwa dani so tsayen in dauka sai da mu baruka ko da ban albarka na na bani mutaska kar gidan mai makka banda fada mabintuwa akai wa aure san saman Allahu shine yake mata aure a kasa mahamudu shine ya jaddada aure banda ke maulati babu wacce ta dauka sai ya da zahara'u ta zamo ta dabance har a gidan mahamudu ba kamar ta fatance ita yadda ga hannun ta ne da ita guda ce ya fada wa sahabu domin su san mabaruka sanda zai wafati ita ya fada wa saiki sai ya dada ta miƙe ta yi murmushi mai haske ba sani a gare ni amma gare ki na fakke ce da ni Usmanu Pris na dauna uyinka sai da mu baruka ko da ban albarka na na bada mutaska kare gidan mai makka dan hirama tare da bata haila su bi ki haddan fasi dukkanin su jumla ita san bata san su ba Fadima Batula babu wata matan da ta kai diyar mai makka jikin da baya datti hakanan sutararta koda idan kun lura bai hawa a jikinta kun ga dukkan tsafta gidansu ne tushenta duk abinda ya zo gunsu zara zai tsarkaka ko a yanzu ka tashi ka je garin su ka sauka jikin ka baya datti hakanan sutararka ya ilahu ka kai mu garin su mabaruka ai ba matallawa kan rami a mawaka sai da mu baruka ko da ban albarka na na bada mutaska kare gidan mai makka ya umul hasanaini gani nan da bukata so nake ki kula ni zaraki mun gata kar abinci ka kaya wanda ke a jakata tarukan zunubai ne su kasa in kuka sadiqa alawiya na na mai alfarma ko kuke bayarwa kun dukan mai nema kun yi mun ku dada mun dan isar barhama adami a gidanku sai ya da mabaruka so nake ki amince in ta yin zancen ki
ko gida ko daji ko afadar sarki mai shirin ya hana ni sai ki dauki mataki kar ki bar shi ya huta ƴan rigidan mai makka sai da mabaruka ko da ban albarka na na fadi mutaska ƴan rigidan mai makka ya diyar mai makka faduwa mabaruka ke kadai ce taska hakka ce ce soka na sani ba harka banda son ku hakika to gaban ku na duka ku karbutawa wasika tamburan ku na doka ya gun mai matsayin launaka duk daga nislaka hakka banda hazaka shi yasa ni a shakka ga yawan yin shuka gidanku mai albarka ku liƙata wasu cika Usama ne mai waka birki a nan zantaka sare ni kan duka shirka da masu harba ta kaka domin ku ina shan duka burin su suji da asarka ni ko babu abinda na taka sai san ku ƴar mai makka sai da mabaruka ko da ban albarka na na fadi mutaska ƴar rigidan mai makka gane wa a gabanki ladabi nake yinki domin irin matsayinki wanda rabbi ilahu ya baki dukkanin wani mai girma a gabanki zai yi sunuki ya samu albarkarki Faduma mabaruka ki samu ni albarka kyautar ki ɗauki ki bani ƴar gidan adanani ƙaunar ki ce ta jani na manta kaina duka da son ki mai insani zara nurul aini ki samu ni albarka duniya da kiyama ku ne kuke alfarma haƙuri da halin girma gadon gidan ku mai girma zancen ki in an ji shi kamar abinki karima gurgu na manzan Allah a gaban ki ban yi kuka sai da mabaruka ko da ban albarka na na fadi mutaska ƴan rigidan mai makka ƴar ma'aikin Allah sai da tukarima ayye duk a matan kaunu ke ilahu yau ba girma kin zamanto babba ɗahira ma'asuma Rabiya maradiya sansanin albarka ni na gani duk mata walla ba su da tsarki kamar na ƴar mai makka mai abun mamaki ayye duk matan kaunu sun zama rakiyarki ayi daga suna a ƙasanki kayanki ne suka ɗauka ayi bisalamu muke yi wa Faduma maradiya Shamsu Adamu da masoya na Faduma to Aliya ki dubi masu yabanki ƴar kanyar lubariya Allah ka ƙara salati ga Muhammadu mai albarka sai da mabaruka ko da ban albarka na na fadi mutaska ƴar rigidan mai makka ka gaira gasar masu gasa annabi sallallahu alaihi wasallam amincin Allah ya tabbata a gare ku masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam albishir a gare ku ga masu neman kasidin Usman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato UNM za ku iya neman su a channel dinmu na YouTube wato Usman UNM sannan ku danna subscribe ku danna alamu ƙararrawa da zarar mun dora sababbin kasidu da majalisoshin mu za su iso muku Allah ta'ala ya bar mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.